To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo na a wannan lokaci dole zan gabatar muku da kaina kusan ko ni waye. Da farko dai sunana Buniya a Duniya, ni mutumin jihar Yobe ne a nan garin Kudu. Kuma sana'ata waka ne kamar yadda ku sani. To wannan lokaci ina so in mika sako zuwa masoyana na jihar Borno, maza da mata, akan wannan abu da ya faru a cikin jihar Borno. Hakika wannan abun dukkanin musulmi da yake cikin duniyar nan ko kuma wanda yake cikin Najeriya mu tsaya iyakan mu, duk wanda ya ga wannan abun hakika zai ji wani iri a zuciyarsa. Wannan abu da ya faru ina mika ta'aziyya ta ga masoyana da suke jihar Borno da dai sauransu. Kuma sannan ya ubangiji Allah, muna tawassali ga annabi Muhammad shugaban mu kenan. Ya ubangiji Allah, ka bayyana mana waɗanda suka sa hannu a cikin wani abin nan, da wanda suka yi kishe-kishen nan, da wanda sa hannunsu akwai a cikin. Ya ubangiji Allah, muna roƙon ka dan alfarma annabi Muhammadu. Ya ubangiji Allah, ka bayyana mana su, a gansu, a hukunta su kamar yadda ya kamata, kamar yadda suka wa mutane wannan abu ta asa a cikin ƙasa. Wannan ai zalunci ne. Ya ubangiji Allah, dan alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ubangiji Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa da ka jarabe mu ita, domin jarabawa ce wannan. Mutum ba dama ya fito a gidansa, mutum ba dama ya yi tafiya zuwa wani waje, sai an kama shi, an killace shi, an yanka shi. Haba yan uwana maza da mata, ku ringa duba wani abun mana, mu rinka yin addu'a a koda yaushe in za mu fita gida ko kuma za mu zo mu rika yin addu'a, kuma in za mu kwanta mu addu'a. Allah ka tsare mu da irin wannan masifu, domin ba wani abu da za mu iya yi illa mu goma ga Allah. To shine nake so in mika dama ta a nan da godiya ta zuwa masoyana maza da mata suke jihar Borno, kuma ma da dai sauransu, da wanda suka sani, da wanda ma ba su sani ba, kuma da wanda suke jin waƙoƙina. Shine yasa nake so mika dama da Allah. Sannan wanda bai mana subscribe a wannan YouTube channel namu, da Allah muna buƙatar mana subscribe. In kuma shirin mu na bude ka danna mana comment, kai mana like. To mun gode maza da mata, sunana Buniya a Duniya mai waka. Na gode, Allah ya sa.